da yake kuma yaukin juma'atu babbar rana ce a wajen mu, bara mu gindaya wasiya duk kankanta. Akwai karudu da dadin duniya kamar sheda holewa bi dala da masha a ado a wajenka. Allah ba shi san mabannata amma yakan rufawa bawansa asiri idan da ragowar imani. Baburgewa bace tallan fitsara da bidala hakan babban alama ce ta tabewa duniya da kiyoma. Mata masu santun waƙoƙin batsa irin su buje da asosa ku sani daidai budurin ku daidai wuya da cin tsinannan duka. Yanzu dai ka diba hukumar kiyaye mu ce da kanta duda santa da entertainment. Amma ta aiko mana da kashedin kan mu sake mu dinga sanya faifan wata waka wai ita war ta wani waishi. Ban san kiran nasa dan sunan yayi kama da na tsohon sarkin mu. Allah ya ji kansa. Ba zan iya jingina sunan marigayi sarki da sunan wanda ake fadin ya sauda. Kuma da na bincika abin takeici wai matan aure mafi yawa suka fi son fayafayan warwar din yanayi suna ma bin shi da liki. Zunubi 10 da 100. To yanzu do Allah yar matar da babar take jin war tana yin tafi, ka ga yan in ka ja jibo ta ka kawo dakin sunna kai kuma me za ta ware ma a gidan aurenka. Duka waɗannan kuma rudi ne daga gun sheidani da yake cusawa sheidanin banu Adama ejojinsa. Wani malamin mu ya taba ce min zinagiya da duk wani nau'i na fasadi iwa alawa sweet kampo ce a bakin dan karamin dan yaro. Sadda za a yayubo masa curin ta zato yake yayi ta cinta idogon mako, amma da ya lunkume daga zakin har zaman ta baki ne bai wuce isnaini daƙiƙa. Da na na mu ƙarin haske gun malam sai ya ce ga duk wanda zai zina sadda yake harama da commodity a gabansa ji ike duk duniya zai iya dankawa ya biya wannan bukatai. Amma yace da zarar yayin kura ya lumfa sakwalama ta koma shikenan ba wani ragowar dadi ko zumudi a wajensa. Karshe ma wai haushin kansa da kansa zai ta ji muddin da yana da ragowar imani. To ba wai faga zinan ba a duk wani kind of naka ba'i haka yake easy come easy go ya kuma bakka da babban bashi. Manya manyan laifuka na nan yin su ake jiddin walaheran babfadin baka zina baka luwadi ka caje kanka ka diba ragowa. Banna zalunci da kwace cin amana kakkamance har dabo aikin batacce ludu ma dugo mun ji an ce halaka ne wanda bai bari ba. Kan yaje ishe azaba yin suke kawo musiba duniya da ba kula ba da bala'i bai tsaho ba ba dan zina yanzu ta yi yawa ba. Ga yawan saukar alwaba ga kafewa gungula ba ai ta ya sabe ruwa ba da da ba cika fasikai ba jaraba ba ta sauka duniya ba. Allah dai ya kubutar da mu da iyalan mu rudin zamani. Mu kuma kalmazo dinkin na riga kaya daga can saman da can din da aka fi dauko labarin daga tushe.